da daddare ga labari mai daɗi ta zo mu ji ta. Sunan wannan tatsuniyar ta kitse, gata nan ku. Ta zo mu ji ta. Wata tsohuwa ce dai tana zuwa ɗiban tafasa a daji, ran nan ta je ta ɗiba, ta cika ƙwaryarta, sai ta ga wani ƙashi ta ɗauko ta zo gida, ta yi haƙa ta binne. Shi kenan ƙashin nan yana nan ya girma, har sai ran nan ya zama sa, sai ta yi ta kiwonsa, ya zama lugwi-lugwi jikinsa kamar baya kwanciya a ƙasa. Ana nan sai ran nan gizo ya shigo gidan yana bara, shi kuwa san yana ɗaure a turkensa. Da ya shigo yana bara sai tsohuwar ta ce, kai almajiri, shigo ka karɓi sadaka. Gida saboda ganin sa da ya yi, ko shigowa ya karɓi sadakar bai yi ba, sai ya ruga da gudu bai zame ko ina ba sai gidan sarki, ya ce, shaiki, kunnanka nawa? Sarki ya ce, 2, Gizo ya ce, ƙaya bi ka shaya bayi, daga ba gidanka ba, shai gidana. Sarki ya ce, mai kace? Gizo ya ce, daga ba gidanka ba, shai gidan ’ya'yanka, yanka shi daɗe. Yau na ga wani tiƙeƙen sha a gidan wata tsohuwa. Sarki ya ce, kai ko Gizo me ya kai ka gidan tsohuwar har ka gano wannan san mai ƙiba haka? Sai Gizo ya ce, ni dai baya na je, da ina baya shi ne na tsaya ina kayyan shan nan, har ma shaida na manta da abin da nake yi. Shan nan jikin shi yugui, kamar baya kwanciya a ƙasha. Ai, wannan shan yayyaɓai, shai kai ya kamata, wannan shan banda mai ba shi da kome. Sarki ya ce, to yanzu in tura ka da fadawa ka kai su can gidan da ka gano wannan san? Gizo ya ce, jan kai shi yayyaɓai. Sarki ya ce, in ƙarya kake yi fa. Gizo ya ce, yayyaɓai, duk ka yi mini abin da ka so. Sarki ya tura Gizo, da shi da fadawa suka je suka gano sannan suka zo suka gaya wa sarki. Sarki ya tura a je a taho da sannan. Shi kenan aka tafi da Gizo, aka shiga gidan aka ce, tsohuwa, wai in ji sarki ya ce, wai sannan naki ki bayar a tafi da shi yana son sa. Tsohuwa ta ce, to, aka je za a kwance sa, aka yi ya ƙi kwantuwa. Sai fada suka ce, to tun da san ya ƙi kwantuwa sai a daki Gizo.